To sai tambaya ta gaba mai tana cewa wajen Allah ga ta malam a menene hukuncin mutane biyu to amma ba wannan ya kamata in malam ya bada wannan amsa ya kamata har a gama Ramadan bai kamata mata su sake tambaya wannan don ba da wannan sai wannan wai menene hukuncin mata biyu ko uku suna tare a gida guda har su kwana uku ba su yi magana da juna ba ko musamman a cikin watan Ramadan bai halatta ba. Abinda za mu tsara akan abinda muke faɗa bara, abinda muka faɗa bara, a sanadiyar haka ubangiji zai iya sa su a wuta ya babbaka su, tunda dai an ce musu bai halatta ba in ki daina ba. Haramun ne yin gaba, kishi daban gaba daban. Dole a cikin kishi a samu yi wa juna kallon hadarin kaji wani lokaci da wani abu makamancin haka. To amma abin da ba a so shine ya kasance an ɗauki gaba irin wannan mai tsanani ta yadda har ba a magana. Waɗansu ma gabar ba ta takaituwa a kansu, za ta shafi hatta 'ya'yansu. 'Ya'yan nan gidan ba sa zuwa nan, 'ya'yan nan ɗakin ba sa zuwa can ɗakin, in suka je kuma za a kore su, za a daka musu tsawa ku tashi fita. To wannan kuskure ne, a gaskiya wannan jahiliyanci ne, ba daidai bane ba, ba daidai bane. Akan makallawa a cikin su uku ko su biyu din ko su hudu idan wata tana zuwa makaranta kuma da ɗan takawa a zuciyarta tana so fita daga cikin wannan babbaka wanda Allah zai yi me ya kamata ta yi ita za ta janye gabar a bangaren ta don mai gaba kan ai baya yin shi kadai sai ya samu wanda zai taimaka masa su tare. Idan mutum ya ga gaba da kai ya ga cewa kai baka yi sai ka ga ya zama mahaukaci kenan. Amma wannan juriya ce, in ba wanda take da juriya ba da za ta iya, ko cikin maza ana samun. Idan mutum yana son ya gaba da kai shi kenan ba ruwanka. Na sha ganin mutanen da in na gansu kafin in gansu na san cewa suna gaba da ni makiyana ne, amma da na gansu cikin jama'a kafin in gaisa da wanda yake so na sai na gaisa da su. Kuma in yi wa mutum tsaya idan muka gaisa assalamu alaikum in ki sakin hannunsa, kai kwana biyu wallahi ina kake gani kana kaza kaza kana kaza in ki sakin hannunsa ya shiga cikin kunci ya rasa inda ya sa kai, kuma duk jama'a suna kallon shi. Akwai wani malami da na sani, ni na san ya tsane ni, shi ma ya san ya ɗalibansa ma sun san haka. Kawai da nan sai aka yi masa rasuwa a Kano ne, sai kawai aka ganna a gidansa ina sahun gaba, aka sallaci yar aka kai ta makabarta, duk hannuna ya yi busu sauransu. Kuma bayan na tafi gobe na sake zuwa ta'aziyya, washe gari na sake zuwa ta'aziyya na zo lannan sai ya zo a gaban ɗalibansa zai zage ni, sai ɗalibansa suka ce a asama kallah baka da gaskiya ya karbi kallahu baka da gaskiya. Bawan Allah nan lokacin da aka yi kaza gashi ya zo kuma yanzu mu da abin da kake faɗa yanzu kai kadai kake yi kenan. Mun fahimta kai kadai kake yin kayanka. To abin da zaka yi wa abokin adawar kake nan ka ci nasara a kansa. Akwai yadda zaka dafa mutum cikin ruwan sanyi bai sani ba. Mutum baya daga kara, ba a hayaniya sai in ta kama. Duk inda mutum yayi gaba idan kake da shi kenan. Wani daga cikin salaf yake cewa ba yanda za a yi kasa gashi tsakanina da wani ya kasance ya tsinke. Yace in ya ja ni sai in saki, in na ga ya saki ni kuma in ja. Shine magana. To idan ka dauki wannan cikin rayuwa ko kika dauki wannan kila gashin huta. Haka muka taba yi da wani dan uwa shi ma duk inda ya je kaza shikenan sai na ji labarin ana dauran auren sa. Ana dauran auren sa zai aure kenan ba? Kuma na ji labarin lalle yana son matar irin bala'in so din nan. Sai to ya gama. Ka san duk in kana so ka shirya da dan miji idan yana bala'in son wata to ka shirka ruwa da tsaki cikin harkar bikin sa. To ba mutum irin ka. Matan sa kaza ku bata da su. Amma sai ka hakura wannan tunda ba kullun kuke haduwa ba. Amma ka shiga kai ruwa da tsaki cikin harkar bikin sa. Sai na wuce ne ruwa da tsaki cikin harkar bikin sa. Goran daura auren ma ne idan dauka a cikin mota ta da kai. Ai daga lokaci shikenan sai muka shirya. Shikenan ya zama tarihi kuma ya riga ya wuce kenan har abada. To amma shedan ne zai hana ka ai tunda aka yi maka zanni ma sai na rama. Mutum yana son al'akazu bi sa'ar kenan ramuwa. Ya za a kai magana ne mata ba wallahi ma ba zan yi wata magana ba. Yau ta isa kuma sai kawai su zo su zuga ki hau.
ana maganganu yau ma in banda ke ma ta tare na ke ma mota ita ce mana haka ana surutu ana hayaniya ana cin cingan ana burguda baki za a yi tsiya kenan to ba daidai bane ba wallahi ke dan ne yake zuwa Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin azim irin wannan abun ba mai iya yin su sai waɗanda suke da hakuri ba mai iya yin su sai wanda yake da babban rabo a gobe kiyama shine za a yi wa abu yana da damun ya rama amma ya kiramawa mutumin da za a yi masa ba daidai ba yana da damun ya rama ya kiramawa fa manzon Allah ce kiran su za a yi ran tashin kiyama a farfajiyar kiyama a ce da shi zaɓi karamcin da yake so a cikin aljanna a bashi sai na za a yi ina wane a gaban kowa a kiyama kana da damar in za ka rama kai ma za ka iya rama in rishin kunya ce kai ma za ka iya yi in mai ita rishin kunya ai ba ta da makaranta duk wanda ta yi miki idan sai ga dama sai ki rikici kin yi rajista shikenan amma kuma ba kin rabuwa lafiya ba wai sai an je an karanto a wuri ba amma idan ka jure sai ga Allah ya baka lada ya baka abin da sauransu wannan jurewar ita ce za ku yi ya mutum zai yi nasara akan shedan dinsa shine kawai magana na'am alhamdulillah malam Jabir Allah ta kare shi da alheri ba ku ba mu ma mun samu darasi kun je yadda ake kun ce kullun shedan wanda ne wallahi ke ki tashi ki ce ina kwana idan uwar gida ne aka sai ki tashi ki je ɗakin amarya din kike ina kwana kanuwata wallahi dole ta zubar da kai dole ina kwana lafiya sai kina da abinci a tare da lafiya da shi da lafiya da haka to wallahi dole ta zubar yau a yi gobe a yi idan uwar ta zo ko dai yi su zo kida ruwa ki ne ruwa ki yi wannan ki kawo ki kanki wallahi dole ta zubar da ta so mun je wata hannu biyu ke karɓo wallahi Allah ya fara jawo mun gode Allah ya saka da alheri abin da bai sauki ko ba kawai dai wahala ta cire ba a fara ba kafin ki fara yake da wahala amma da kin fara baya da wahala kuma zaki ga in zaki fara yin na farko shine yake da wahala na biyu da na uku duk ba su da wahala lokacin da kika zo na farko kika ce mata assalamu alaikum zaki ga ta zan fara baki za a yi magana ba ruwanki to a lokacin nan sai shedan ya zungure ki ya saka ki ba ruwanki sai ki ci gaba da yi tun kina yi tana mu za su lafiya na ji an ji to shikenan ma'ana dai ki masa ta tashi wallahi duk zai zo ya wuce shedan ne zai zo ya wuce kuma ki rinka masa addu'a cikin dare manzon Allah kafirai kira fa suka jefi shi suka yi masa kaza amma zai daga hannu ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah kai shiri mutane na ba su sani bane to kima take mata wannan addu'a cikin dare ki tashi ce ya Allah ka shiri wannan baiwar Allah ke kin tabbatar kenan kina yin daidai ita ce take son gaba da ke sai ki ta mata addu'a sai ki ga Allah ya karba addu'ar ki in ta shige ma kin huta ita ma ta huta to amma in kuka tsaya a haka sai ya zanto kun mutu a wahal ko raya a wahalce me rayuwa ta wahala kar ku dauka saboda mijin kuke kishi ko ya mutu kuma kun ci gaba da kishi kenan ba shi baya nan wanda kuke rigima kansa ya mutu kuma amma ana kishi ba haka ake a wadansu gidajen ba to ba ya bar ku da wahala ba rayuwar ai ba za ta yi maka daɗi ba na'am